Amurka ta kai hari na farko a cikin ƙasar Najeriya a yankin Sokoto. Ikirari da cewa sun ga 'yan ta'adda sun taru a wurin suna ta shirye-shirye su kai farmaki. Da sai kuma an ga hare-haren da ita Amurka ta kai, hare-haren ba su shafi abin da sun ka faɗa ba, saboda an ga cewa gidaje sun rushe, hata wata otal ma wadda mutane suke huta a ciki. Misali in kai da balaguro ka zo a garin sai ka zamna, to an samu jikita kwarai a cikin wannan hari da Amurka ta kai. Sannan ba a dai samu dai ingantaccen magana na cewa an kashe wani ba ko kuma aka sai haka. Shine mun kira da gare ku 'yan uwa 'yan Nijar, mu fito mu nuna rashin jin daɗin mu da wanga abu dangance da wannan hari da Amurka ta kawo a cikin ƙasar Najeriya. Duk da dai ta ce target kin 'yan ta'adda na tika hari, amma bai kamata ba a ce kina can cikin ƙasar ki hito ki zo makami ki zaka ko ki zo jirgi ki zaka shika hari cikin ƙasar wani. Su Najeriya ƙarfin ikon da gare su wani abun na taba musu kwakwalwa, wanda ƙarfin ikon da gare su bai zai iya ba su possibility ba ta su hito su tunkari 'yan ta'adda. Jama'a, wannan al'amari mulkin mallaka ne ake so a dawo mutane da shi, domin ana son a ruɗe mutanen wani waje duka su ruɗe, in su samu possibility ta su zauna cikin daga ba su ta mamaya sannu su mamaye mutane. Nijar sun ɗirge sozawansu a ƙasar Nijar, ba su samu abin da suke so ba, an kore su. Yanzu za su fara da makami mai linzami na da a ringa aikowa ya zaka shina ka hari, ko kuma a izo jirgi shi zaka shi ka hari shi ba da bai. Don dai an ce dai akwai technology da sauro da komi kana can cikin ƙasar ka. Yanzu a halin yanzu da ina gane har taro ma a tara mutane a yi wa'azi sai ya gagara. Wa'azi ko kuma a taro mutane su taru a yi wani buki na walima, wannan duk sai ya gagara. Saboda kuma mutane kada su samu dama su zamna su yi taro domin su tattauna matsalolinsu, duk waɗannan abubuwa da sai sun gagara. Makasudin irin wannan abubuwa da suke fara, don da su target ɗinsu ba su son su ga kenan a can satellite ɗinsu ko na'urorinsu suna nuna musu mutane sun taru a horon kenan wani abu suka shirya. Sun son kowa ya zamto ɗaya babu wanda yake da labarin wani, haka ai ta rayuwa suna samun possibility ta su ta yin abubuwan da sun ga dama. Jama'a,